PDP jam'iyya ta bar so a duka ta mutanen Najeriya ku ta so mu rike ta. A madadin shugabannin jam'iyyar PDP reshen jihar Bauchi karkashin shugabancin Alhaji Hamza Koshi Akuyam suna gayyatan illahirin al'ummar jihar Bauchi musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP reshen jihar Bauchi zuwa wajen gagarumin bikin kaddamar da kamfen ɗin 'yan takaran shugabancin ƙananan hukumomi tare da kansuloli na jihar Bauchi masu takara a karkashin jam'iyyar. Kana jam'iyyar ta PDP tana fatan al'umma za su gwada halin dattaku da sanin ya kamata yayin taron. Musamman matasa, jam'iyyar tana jan hankalinsu da su kasance masu bin doka da oda yayin gudanar da bikin. Mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi shine zai kasance babban bako a wajen taron tare da dukkan mukarrabansa. Za a gudanar da wannan taro ranar Laraba 23 ga watan 9 2020 da misalin karfe 11 na safe a dandalin taro na Babangida Square Bauchi. Allah ya bada ikon halarta amin. Sanarwa daga babban jami'in watsa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Yanuwa Zainabari Ajiyan Shira kuma sarkin Arewan Katagum.